Yawwa kana ji na da Allah akwai wani wanda zai zo na ta ganin shi ban dauka ba idan ya zo da Allah karka ce mai ina ciki kai ma karka mai garka nuna mai ina ciki da gaske ne SBB yana ciki? Yana ciki. Kai SBB? SBB? Waye ne yake bayani? Allah dai ya saba Ka ba san waye ai. Wannan bakon bane da nace. Subhanallahi. Sai ka dan kalle shi ka yi rigiza kai. Kudi na zaka bani. Kudin ka zan baka. Yau Lahadi. Yau Lahadi. 28 ga wata. Yes. Haka muka da kai zaka bani cikon kudi na. In don haka muka da kai. To don haka yanzu ba ni kudi na. Yaron malam ina mai faɗa ma cewa babu kudin nan naka. Kudin nan ba zai samu ba. Zaka iya man wata alfarma har zuwa wata Lahadin ta tafi ko kuwa? Kakkare nan hankali. Na tawo fa a bakin wajen lalan ina ganin ka a sabon babur. Sabokar kuma yaron nan ya gaya min dan basi ya ce min tabbas babur ɗinka ne Allah ya kama kuɗi ka siya. Sabon babur kaga wani ko mutumin ka a sabon babur to dan haka billahi alladhi la ilaha illa huwa ko ka bani kuɗi na ko kuma billahi alladhi la ilaha illa huwa ga yace na ga babur din wallahi tallahi in kwanci waya in jashi in tafi in je in sai da shi wallahi in kama rago kuɗin ka. A takaice dai ina faɗa ma babur ina ba zai dauko ba. Idan zaka iya hakuri har wata Lahadin a samu kuɗin ka kai hakuri. Ai na baka hakuri mashin ba ma ni na saye shi ba. Na ari kuɗi ne ga wani shi ma na sai mashin din dan haka kai hakuri zuwa wani sati insha Allah za a biya ka kuɗin ka. To ba zan yadda ba. Ban yadda ba. To yanzu ya kake son a yi ne? Kuɗi na nake da bukata. Bana da kuɗi. A'a